wannan maɗaba'ar athariya wato maɗaba'a ce da mashhur ya yi ta domin ya rinka buga littattafai waɗanda suke a bisa manhaji na salafus salih. A wannan lokaci mun je mun haɗu ne, ya haɗa ni da kawun shi wanda shi ne ya taimaka mishi da kuɗi ya gina wannan maɗaba'ar. Muka zauna muka tattauna a bisa za mu rinka kai littattafai ana buga mana muna biyan kuɗi. Don haka alhamdulillah daga cikin ainihin littattafan da muka kai kuɗi aka buga mana haddashi wannan ainihin tafsirin gashi, a inda muka baiwa mashhur kuɗi dala 100,000 wanda ya daidai da miliyan 16,500,000 na Najeriya. So mu muka ba mashhur kuɗi ya buga mana, ba mashhur ne ya ba mu littafi kyauta ba. Kuma waɗannan littafan